Oh Allah, make us the best in this upcoming jam. Oh Allah, make this upcoming jam be the simplest exam ever in our life. Oh Allah, grant us a successful result in this upcoming jam. Oh Allah, we hope for your mercy. Do not leave us to ourselves, even for the blinking of an eye. Correct all of our fears for us. There is none worthy of worship but you. Ya Allah, ka hada mu da alkhairin da ke cikin wannan jarabawar, sannan ka kare mu daga sharrin da ke cikinta, kuma ka daura mu akan ta, ya Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtaka, anta al-'alimul hakim. Amin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.